To a nan ake sa ran dacewa da daren lailatul qadari. Sannan Nana Aisha ta gaya mana annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi mahimman abubuwa guda uku domin dacewa da wannan dare. Na farko, ai kaza ahlahu, yakan tashi iyalansa gaba ɗaya su masu zagi dantse. Na biyu, wa ahya lailahu, yakan raya dararen da ibada. Sannan na uku kuma shine wa shadda mi'izarahu, yakan ɗaure gyautansa, ma'ana lailatul qadari shine Allah ta'ala ya ce ya fi wata dubu. Wata dubu kuma ana kiyasta shi da shekara 83, kuma shine daren da Allah ya kira shi inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Sannan daren lailatul qadar ana samun sa ne sau ɗaya a shekara a cikin watan ramadana, kuma a goman ƙarshe. A goman ƙarshen ma a mara, abin da ake kira mara shine 21 ko 23. To a nan ake sa ran dacewa da daren lailatul qadari. Sannan Nana Aisha ta gaya mana annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi mahimman abubuwa guda uku domin dacewa da wannan dare. Na farko, ai kaza ahlahu, yakan tashi iyalansa gaba ɗaya su masu zagi dantse. Na biyu, wa ahya lailahu, yakan raya dararen da ibada. Sannan na uku kuma shine wa shadda mi'izarahu, yakan ɗaure gyautansa, ma'ana alƙadari. Me kake ga zan roƙi Allah? Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Alamomin da ake gane daren lailatul qadar da su ne idan ana sanyi mai tsanani a wannan lokacin, to zaka ga shi daren ba shi da sanyi sosai. Idan ana tsananin zafi a wannan lokacin, to shi zaka ga bai da tsananin wato sanyi sosai, a tsaka-tsaki yake kasancewa. Sannan washe gari rana kamar karfe 8 in ka kalle ta, za ka ga ta fito haka dau, alama cewa babu wani alaman cincin zana a gefenta. Wannan alama ce ta cewa jiya daren lailatul qadr ya wuce. Amma ba kamar yadda ake cewa mutane za a yaye maka duniya ka hango ka'aba, ko kuma ba za ka ji kare yayi haushi a ranan ba, ko ba za ka ji jaki yayi haniniya ba. Duk waɗannan ba sa cikin alamomin. Wannan ita ce alamar da ta tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.